أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطف لنا بنظرة تأتي لنا بالظفر يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطف لنا بنظرة أنال بها وتري الحمد لله رب العالمين muna godi ma Allah da ikon sa da rahman sa da tausayin shi ya sanya mu a cikin masu rai na wannan rana mai albarka dubun sira da aminci kara tabbata zuwa ga shugaba shugaban yan farko shugaban yan karshe shugaban duniya shugaban lahira shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam aka aminci ya kara tabbata ga mutan gidan manzon Allah da sahabbansa har azukan shekhannanmu har azukan iyayenmu da magabatanmu dake lahira muna roƙa Allah Allah ya gama su da rahama kurakuran da suka yi sakani su da Allah Allah ya yafe wanda suka yi sakani su da mutane Allah ya dauka namu ya kai mu ma Allah sa mu cika da alheri muna tare da babban shehunmu azamni wannan mazauni mai albarka muna mai marhaba da zuwa muna mai godiya da addu'an da yayi mana wanda zamu bude tafsirin na yau da shi Allah ya saka mai da alheri yanda yazo muna wannan zawiya mai albarka albarkacin sa bukatunmu zahiri da batini Allah ya biya amin shi albarkacin sa abinda muke nema na alheri Allah ya bamu abinda muke gudu na sharri Allah ya kiyaye amin muna cikin karatun alqur'ani na suratul baqara yau zamu tashi ayan da Allah ke cewa wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم فيما كانوا فيه يختلفون الله ينعمنا مغانا ينا تشوا وقالت اليهود ليست النصارى على شيء يهودا سنا ga kansu suna ga su sun fi kowa suna ga cewa suke kan addini na gaskiya isa idan yahudawa da nasara suka hadu zaka ga yahudawa sai su ce laysatin nasara ala shay ai nasara ba kowa bane nasaran da ake gani ba su kuma kan komai kuma ba su da komai haka kuma waqalatin nasara laysatil yahudu ala shay nasaran su ma sai su ce ay yahudawa ba su kan komai suna kan batani mu nasara muke kan gaskiya wahum yatuluna alkitaba alhalin su biun duka kowa na karanta littafin da Allah ya sauko mai da shi saboda yahudawa mabiyan annabi Musa alaihi salam ne annabi Musa shine wanda Allah ya saukar ma at-taura sa'annan nasara suma mabiyan annabi Isa alaihi salam ne annabi Isa shi ma shine wanda Allah ya saukar mai da injila isa sai Allah ke cewa wa hum yatuluna alkitab alhalin su duka littattafan dake annunsu
da suke karantawa kamar yanda Yahudawa ke da nasu littafi At-Taura suke karantawa za su ga a cikin At-Taura Allah yayi zancin Annabi Isa a cikin At-Taura haka kuma su manasara su man da suke rike da Injila na Annabi Isa alaihi salam a cikin Injilan shima Allah na tabbatar musu cewa Annabi Musa abinda yazo da shi gaskiya ne to alhalin su bin saboda kiyayyen da ke sakanin su sun kasa ga abinda Allah yayi magana a cikin littattafan da Allah ya saukar musu da shi yasa zaka ga attasu nasara a cikin Injila kamin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga da At-Tauran da Injilan duka sun zance cewa akwai wani manzo da zai zo karshe sunan manzon nan Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasa zaka ga maulamu Sheikh al-Islam wa sa'adatul anam yana cewa wa min qablu fi at-taurati dhikru Muhammadin yana cewa a cikin At-Tauran da Allah ya sauko da shi idan ka koma a cikin At-Taura zaka ga Allah ya ambace sunan manzon Allah a cikin At-Taura haka kuma nasara su ma a cikin Injilan da Allah ya saukar ma Annabi Isa alaihi salam shi ma zaka tarar cewa zancin manzon Allah yana a cikin Injila shine Allah ke muna magana a cikin Al-Qur'ani a halshin Annabi Isa yana cewa mubashirin bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad ina ba ku bushara cewa wani manzo zai zo bayana amma wannan manzon sunansa Ahmadu shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki ba mu bayani cewa Yahudawa sai su ce Nasara ba kowa bane Nasara su ma sai su ce Yahudawa su ma ba kowa bane alhalin yatuluna wa hum yatuluna alkitaba suna karanta littafin da Allah ya sauko musu da shi a cikin littafin sun yadda cewa Allah yayi zancin annabawan da ke gaban su Allah kuma yayi zance annabawan da suka zo kamin su ma su zo a doron kasa amma saboda kiyayya da juna zaka ga wan sai cewa ni ba kowa bane haka kuma wan sai cewa ni ba kowa bane wan yace ni ke kan gaskiya aiwa ne ba addinin shi ba na gaskiya bane yasa zamu ga ayan da na gaba kamin muzunan Allah yana cewa wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara sai Allah yace tilka amaniyuhum kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin zaka ga dukkan daya a cikin su kowa na buga kirji cewa lan yadkhul aljanna babu wanda zai shiga aljanna face man kana hudan aw nasara face wanda ya zama ba yahudi ko kuwa wanda ya zama ba nasari sai Allah ke cewa tilka amaniyu wannan buri ne wanda ke zuciyar su suke fadiwa amma sai Allah ya ce ma annabi ka fadi musu kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin abinda kuke fadiwan in gaskiya ne kowa ya kawo hujjansa kowa ya kawo dalilinsa da ke tabbatar cewa shi ke kan addini na gaskiya yasa zamu ga da Allah ke cewa bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun Allah na so tabbatar cewa addinin musulunci shine addini na gaskiya addinin musulunci shine addini na gari wanda Allah ya yarda da shi kamar yadda Allah ya muna magana a cikin Al-Qur'ani yake cewa wa man yabtaghi ghayral islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin to sai Allah ke muna wannan magana yake cewa zaka tarar Yahudawa sai suna magana cewa su ke kan gaskiya sai su ce ai nasara ba su kan gaskiya nasara kuma su ce a'a suke kan gaskiya Yahudawa kuma ba su kan gaskiya Allah ya ce kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim Allah ya ce haka nan ne alladhina la ya'lamuna qala mithla qawlihim wa in ba su da ilimi
wa'anda basu san komai ba, basu san inda anka nufa ba, su ma zaka ga suna irin maganan da yahudu ke fadi wa cewa laysatin nasara ala shay'in, ko kuwa maganan da nasara ke cewa laysatil yahudu ala shay. Sai malumin tafsiri ke cewa alladhina la ya'lamuna ga ana nufi da mushrikai na kasan makka ake zancin su, saboda ai ko su ma suna irin wannan magana cewa su abinda suke bauta na gumki shine gaskiya, amma abinda manzon Allah ya zo da shi shi ba gaskiya bane. Sai Allah ke cewa kadhalika, haka nan ne, qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, wa inna su ma basu san komai ba, basu san Allah ba, basu san addini ba, basu san inda anka nufa ba, zaka tarar su ma iri-irin zancin yahudu da nasaran, su ma iri-irin maganan da suke fada wa musulmai kenan. Sai Allah ke cewa fallahu yahkumu bainahum fima kanu fihi yakhtalifun, wannan sabanin da suke yi wanda yahudu da nasara ke yi, wanye ce yafi wan, wanye ce ba mai shiga aljanna sai shi, Allah ya ce ranar tashin alkiyama Allah zai sayar da su, Allah ya hukunta su kan sabanin da suke yi. Wani irin sabani shine wannan yafi wani, wannan kuma shike kan gaskiya, wani kuma ba shi kan gaskiya. Wannan aya maluma su yi bayani da dama, in ka duba a cikin tafsirai da dama su yi bayani cewa an saukar da shi ne wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zamani, sai ga yahudawan Najran sun zo gaban manzon Allah. Da suka zo gaban manzon Allah, sai wan ya ce addinin shi shine na gaskiya, wan kuma ya ce addinin shi shine na gaskiya. Da Allah ya ji zancen su, sai Allah ya saukar da wannan aya saboda ya tabbatar cewa duk daya a cikin su ma babu mai gaskiya. Indai kana da gaskiya to hatu burhanakum in kuntum sadiqin, Allah ya ce man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbihi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wanda zai mikar da kulliyansa, zai mikar da kominsa ya duki ya ba Allah, yana nan muwahhidi, yana nan mai kyautatawa, yana nan ibadunsu, ibadun shi yana sai kai yanda manzon Allah ya nuna hakai. Allah ya ce falahu ajruhu inda rabbi, sakamakonsa yana wurin Allah ranar tashin alkiyama, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai malumin tafsiri ke cewa walahu ajruhu inda rabbi, ana zance da kiyama ya kai Allah zai shigar da musulmi gidan aljanna. Bayan ya shigar da kai gidan aljanna, Allah sai ma wani abu na kari bisa kan aljannan da Allah ya baka, shine malamai suke cewa karin da Allah zai ma mutan gidan aljanna shine Allah zai bari su ganshi a ranan da za ga Allah. Rana ne wanda dukkan wanda ke gidan aljanna zai ce alhamdulillah, saboda ka dade kana bautan Allah da baka ganshi, amma ka yi imani cewa Allah ne, ka jima kana sallah, kana da yakini, kana da tasdiki cewa Allah yana nan shi kake bautatawa, amma baka taba ganin shi ba, baka taba jin shi ba, labarin shi kake ji. Kaga ranan da aka ce ma yau za ka ga wanda kake bauta tuntuni da jimawa, wanda baka taba gani ba, ka san zuciyanka yana marmari a ce ya ga Allah. Shine Allah ya mana magana a cikin suratu Yunus, Allah ke cewa lilladhina ahsanul husna wa ziyada, ahsanul husna wa ziyada, malaman tafsiri ke ce ziyadan da Allah zai yi wa wa'anda za su shiga aljanna ranar tashin alkiyama, shine Allah zai bayyanar da kansa, mutan gidan aljanna su ga Allah, su ji dadi, su gode ma Allah cewa Allah ya bari sun ganshi. Ashe dan da suke duniya suke bautan shi, suna buri a ce sun ganshi, amma a duniyan Allah ya ce ba za a ganshi ba sai an zo ranar tashin alkiyama. An zo kiyama ka shiga aljanna ga Allah, kuma kagan Allah dole zaka ji dadi. Shine Allah ya ce mana waziyada,
shine irin kari abinda Allah zai ba musulmi. Isa wannan aya duk Allah na so ya karfafa musulmi kan abinda kake ne, ya karfafa ka ka sai kan addininka, ka rike addinin musulunci, saboda babu wani addini da yake addinin musulunci. Inna dina inda Allahil Islam. Sa Allah ke muna magana a gaba yake cewa waman azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم الله يناتوا ومن أظلم بمعنى لا أحد أظلم بمعنى باوني وندي كي كوا زالينشي ممن منع مساجد الله da yake wanda ya hana masallacin Allah an yuzkara fiha ismuhu a ambace sunan Allah a cikin masallacinsa wanda ke hana wannan abin to shine wanda yafi kowa zalimci saboda Allah da ya fara wannan magana sai kawo azlam bi ismi tafdil kenan wa sa'a fi kharabiha mishi bayan ya hana ambatan sunan Allah a cikin masallacin sai ci gaba da neman a ce ya rusar da masallacin ulaika kaga wa'annan ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina bi kasance akan su su shiga masallacin Allah ba face suna nan khaifina masu tsoro shigan gidan Allah balle su nemi su aikata abinda suke neman su aikata a cikin gidan Allah nan sai Allah ya ce lahum fid dunya khizyun Allah ya ce tun a duniya dukkan wanda ke hana masallatan Allah a ambatan Allah a ciki to kaskanci da walakanci zai tabbata a kansa duniya tun ba zo lahira ba walahum fil akhirati adhabun azim sa'annan in an zo lahira kuma azaba mai girma shine wanda Allah zai mai tanadi ranar tashin alkiyama dan sai malamai har wa yau na tafsiri da dama sai suke mana bayani cewa wannan aya yana da fassara guda guda uku. Farkon fassarar shine waman azlamu mimman mana'a masajidallah. Malamai suke cewa to da suwa Allah ke nufi cewa a durin kasa babu wani da fi kowa zalunci kaman wanda ya hana masallatayyan Allah an yuzkara fiha ismuhu. Da suwa ake wannan magana? Sai wasu malamai suka ce wannan maganan ana nufi da nasara ne, saboda zamu tarar nasara sun yi taimako wurin a rusar da masallaci. Wani irin masallaci? Masallaci wanda ake ce mai Masjidul Aqsa, wanda a yau yake can kasan Palestine, wanda zamu ga yan uwayenmu musulmai su da arna ana jayayya kan wannan masallaci. Zaka tarar ana kashe su, zaka ga yara jinjirai yara wanda basu yi laifi ba, basu yi komai ba, zaka ga ana kashe yaran. Wannan abin da ke afkuwan ba yau wannan abin ya fara ba, wannan abin ya fara tuntuni ne, ya fara tun ma addinin musulunci mun da muke kai bai zo ba, aka fara yake yake na wannan masallaci wanda ake ce ma Masjidil Aqsa. Idan ka koma a cikin tarihi zaka ga saboda kiyayyen da ke tsakanin Yahudawa da Nasara ya sa zaka ga Nasara na kin Yahudu, Yahudu kuma zaka ga cewa su ma suna kin Nasara. Sai Ibni Abbas ke magana cewa saboda ai su an ka saukar da wannan aya, yasa zaka ga Allah yana mana magana bi ma'ana Allah na cewa kaifa tad'una ayyuhan nasara annakum min ahli aljanna wa kad kharrabtum baital maqdis wa mana'tumul musallina min as-salati fihi. Yana cewa kuna da'awa cewa ku mutan aljanna ne, to ya zai a ce ku nasara kun yi taimako a wurin yanda za ku ga an yake wa'anda ke rike da wannan masallacin
har an ana wanda za su yi ibada a cikin wannan masallaci. Sai Ibn Abbas ke cewa sun yi haka ba don komai ba, saboda kiyayya wanda ke tsakanin su da Yahudawa. To anan malaman tafsiri wasu ke bayani cewa ana nufi da Masjid al-Aqsa kenan, bi ma'ana babu wanda ya kai wani zalunci wanda ya hana masallacin Allah a ambace sunan Allah a ciki, bi ma'ana a yi sallah a ciki, kamar yanda Nasara suka taimakawa waɗanda suka zo suke yakin waɗanda za su yi ibada a cikin wannan masallacin nan wanda ake ce mai Masjid al-Aqsa, wanda shine masallaci wanda an ka doki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gida. Manzon Allah ya sha dare da Allah, kamar yadda suratul Isra ke cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wannan masallaci yana da tarihi tuntuni. Sai maluma ki bayani cewa shin wannan masallacin na Masjid al-Aqsa nan alai shine farkon masallaci a duniya, ko kuwa akwai wani masallaci farko kamin wannan masallaci? Zaka ga malamai kowa sanda ya sa baki, kowa ke maganan abinda Allah ya sawwaka mai na fahimta. Da dama sun yi bayani cewa ko da yake wannan masallacin sufin masallaci ne, to amma farkon masallacin da Allah ya bari aka fara ginawa, wanda kuma Allah ya aje ma musulmi a durin kasa, sai malamai suka ce farkonsa shine Masjid al-Haram, masallaci na Kaaba. Aka tambaye su me yasa suka ce masallacin Kaaba shine na farko, na biyu shine Masjid al-Aqsa, na uku shine masallaci na Madina na Muhammadur Rasulullah. Sai malamai suka ce wannan jayayyen da ake yi, to Al-Qur'ani shine wanda zai raba mana wannan jayayya. Idan muka koma a cikin Al-Qur'ani zamu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamina fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana aminan walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Al-Qur'ani yana cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan, farko gida wanda Allah ya sanya ma musulmai su yi bautan Allah a ciki, bi ma'ana farkon masallaci shine lalladhi bi Bakkata. Malamai suka ce masallacin nan wanda ke Bakkata, Bakkata bi ma'ana Makka ma kenan, suka ce masallacin Kaaba shine farkon masallaci, saboda da hujja da wannan ayar da Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata. Sai malamai suka ce tunda wannan aya ya zo, to an gama zancin duka gaba daya. Sai aka tambi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, muna son mu gane tsakanin masallacin Kaaba da tsakanin wannan masallaci na Masjid al-Aqsa, shekara nawa ke tsakanin masallacin Kaaba da masallacin Masjid al-Aqsa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi mana bayanin da annabi yayi. Sai annabi yace tsakanin gina Kaaba da tsakanin a gina Masjid al-Aqsa shekara 40 ke tsakanin su. An gina wannan ana gamawa bayan shekara cikun 40 sannan aka gina Masjid al-Aqsa, ko da yake an tuyi blessing shi yana nan. Kamar yanda ka san Kaaba, lokacin da za a gina Kaaba, Kaaba yana da pillars tuntuni. Maluma da dama su yi magana, wasu sun ce Allah ya hore mala'iku su suka zo suka sa pilan Kaaba a durin kasa. Isa yayin da annabi Adamu ya sauko a duniya, annabi Adamu ya tattaka
har yazo inda Ka'aba yake har ya ga pilesin Ka'aba anan shi ma annabi Adam alaihi salam shi ma ya dandura danduwa su kadan kai shi ma ya bar shi bayan ya bar shi ainihin wanda ya gina Ka'aba shine annabi Ibrahim alaihi salam da hujja na alqur'ani Allah ke cewa wa iz yarfa'u ibrahimul kawaida min albayti wa isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaina lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wannan ya tabbatar cewa ka'aban tuntuni filasi yana nan wannan yazo sai dai sa kadan amma ainihin wanda ya gina Ka'aba shine annabi Ibrahim shine wanda ya tada place nan ya gina shi inda Allah ya bari ya gina shi ko da yake bayan annabi Ibrahim shi ma an zo an gingina Ka'aba bayan zuwa annabi Ibrahim alaihi salam da aka tambi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu Abi Dharr al-Ghifari yace kala qultu ya rasulullah ayu masjidin wudi'a fil ardi awwal ya kai annabi Allah ina so in tambaya wan masallaci ya zama farkon masallaci wanda Allah ya sanya a durun kasa wan masallaci ne saboda muna shakka ko masjidil aqsa ne muna shakka ko masallaci na masjidil haram na ka'aba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mai al masjidul haram bi ma'ana masallacin ka'aba shine farkon masallaci a durun kasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fadi ma bi dharril gafari wanda maganan sa bi dharr yace qultu thumma ayi sannan ya rasulullahi bayan masjidil haram wan masallaci ke bima masjidil haram qala sayyati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace al masjidul aqsa nabi shine masjidil aqsa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shuru sai abi dhadd gifari ya tambi annabi kam kana bainahuma shikaru nawa ke sakanin masjidul haram da masjidil aqsa sai manzo Allah yace 40 sana shikara guda guda 40 bi ma'ana bayan an gina ka'aba da shikara 40 sa'annan aka gina masjidil aqsa ko da yake shi ma masjidil aqsa shi ma yana da nasa place shi nanan ajiya saboda idan ka koma a cikin tafsiri sanda malamai suka yi wannan bayani cewa shi ma yana da nasa place shi ajiya isa akwai waɗanda suka zo suka jaddada place da kenan amma hadisin ga ya tabbatar cewa sakanin gina masjidil haram da sakanin masjidil aqsa a bakin manzon Allah yace shekaru 40 ne in annabi yayi magana ana zubar da maganan kowa a duki maganan manzon Allah ayi aiki da shi kaman yanda Imam Malik alaihi salam yake magana yake cewa kullu kalamin fihi maqbulun wa mardudun illa kalama sahiba hadha alqabr kowa zai magana za iya a karbi maganan ka za iya a mayar da maganan ka saboda kai ba yi maka wahayi wanda ake ma wahayi shine manzon Allah manzon Allah kuma ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha sauran zattutukan da kake gan ake yi zattutuka ne na malamai to sai nan malamai ke cewa yanzu masjidul aqsa da muke jin labarin shi tuntuni cewa annabi Sulaiman alaihi salam shi ya gina masjidil aqsa yanzu yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana cewa sakanin gina wannan masallacin shi masjidil aqsa da na masjid al-haram wanda ya kasance Ka'aba shekara 40 ke sakanin su to yanzu waye gina wannan masallacin sai malamai suka ce annabi Sulaiman alaihi salam shi ma a zamanin sa shi ma ya jaddada gina masallaci to amma ainihin hujja da dalili
maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sakanin gina Masjid al-Aqsa shekara 40 ke sakanin shi da gina masallaci wanda yake kasance Masjid al-Haram shine na Ka'aba. Maganar manzon Allah magana ne wanda hujja ne, wanda dalili ne, wanda kowa zai dauka, saboda magana manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam shine as-sadiqu al-masduq. Isa wannan hadisi ya tabbatar in shekara 40 wanda manzon Allah yayi zancen shi, wannan Allah da manzon shi su suka fi kowa sanin sa. Amma yanda muka san cewa Ka'aba Annabi Ibrahim ya gina, bayan ya gina yayi addu'o'i, manzon Allah yace bayan gina Ka'aba da shekara 40 sa'annan an ka dora gina Masjid al-Aqsa, bi ma'ana an ka cika ginin shi gaba daya kenan. Annabi Sulaiman yayi nashi bayan an gina Ka'aba aka kare, waɗanda kuma za su dora su ma suka dora. In Annabi Ibrahim ne, in ƴaƴan Annabi Ibrahim ne, to Allahu wa rasuluhu a'lam. Amma hadisi na manzon Allah ya tabbatar mana cewa shekara 40 ke sakanin su. Isa masallaci na farko a duniya shine Masjid al-Haram, kamar yanda Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahima wa man dakhalahu kana aminan walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. To a karkashin wannan aya sai malamai ke cewa sababiyan a ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi, kenan zakai ya kaduki wannan fassaran ka fassara mamman mimman mana'a masajidallah. Haka kuma malaman tafsiri suka ce fassara na biyu ana nufi da mushrikan Makka ne. Me yasa ake nufi da mushrikan Makka ne? Saboda su mushrikan Makka su suka hana manzon Allah yazo garin Makka, a yayin da manzon Allah shekara na 6 na hijira Annabi ya tattara sahabbai gaba daya. Annabi ya ce musu nayi mafaliki cewa da ikon Allah da ni da ku za mu shiga Masjidul Haram mu je mu yi tawafi. Wurin sai sahabbai suka ji dadi cewa za mu koma kasan Makka mu je mu nuna musu cewa ibadan da muke kai nan gaskiya ne. Shine Allah ke muna magana a cikin suratul Fatih, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Da manzo Allah yayi musu bayani shekara na 6 sai Annabi tattara su. Annabi ce to kuzo mu duka mu je mu yi umra. Annabi na kan anya, Annabi na zuwa, har Annabi ya kai wanuri wurin ana kiran shi Al-Hudaybiyya. Wannan Al-Hudaybiyya a wurin akai sulhu wanda ake ce ma sulhul Hudaybiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai wannan wuri sai manzon Allah ya ce bana son in shiga Makka a saye ban ba mutanen Makka labari cewa zan shigo Makka in yi umra ba. Kada su zo su ganni su zo suna zaton cewa nazo in yake su ne. Amma ba yaki ya kawo ni ba, abin da ya kawo ni nazo in yi umra ne. Sai manzon Allah ya ce ya kai Sayyidina Uthman kai zan aike ka wurin mutanen Makka, saboda mutanen Makka suna girmama ka. Amma je ka ce musu nazo, amma ina Hudaybiyya. Wanda ya san kasar Makka ya san Hudaybiyya da Makka ba shi da nisa, Hudaybiyya da Makka kusa da juna suke. Sai ya aike Sayyidina Uthman alayhi salam. Sayyidina Uthman da yaje suka ganshi sai suka girmama shi, suka ce ya labari. Sai ya ce manzon Allah ya aiko ni a wurin ku, nzo in ba ku labari cewa yana shigowa zai zo yayi umra yayi tawafi, amma ba yaki ya kawo shi ba, ya zo yayi ibada ne, yayi bautan Allah a masallacin Allah, ya kare kuma ya koma gida. Sai suka ce ma Sayyidina Uthman, ya kai Uthman, in dai kai ne kake son kai tawafi
wallahi mun baka anya ka zo kai tawafi amma ba za mu yadda Muhammadu ya zo yayi tawafi ba sai sayyidina Uthman yace musu in dai kun hana Muhammadu ya zo yayi tawafi to wane ne ni Uthman zan zo yi wannan tawafi in dai annabi bai zo ba wallahi ni ba zan yi wannan tawafin ba sai suka rike sayyidina Uthman a wurin su ana nan sai labari ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an kama sayyidina Uthman har an kashe sayyidina Uthman mazalle ce an kama sayyidina Uthman an kashe shi alhalin na aike shi yaje ya kai sako na ne sai wanda yazo da labarin yace eh ya rasulullahi baka ga ba mu jin labarin sa ba tunda an aike shi da magana ai yafi yaje ya dawo tunda mun saulare shi bai zo ba har kwanaki bai zo ba to sun kashe shi kenan sai manzon Allah ya cire annunsa na dama ya aje annunsa na hagu sai doki daman sai ya dora kan hagu ya doki daman ya dora kan hagun sai ya ce dama nan na doki na dora nayi mubaya'a da annun sayyidina Uthman kenan dukkan daya a cikin ku ina so ya zo yayi mubaya'a in gaskiya ne an kashe sayyidina Uthman to bazan saya yarda da kisan da za a yi ma sayyidina Uthman ba dan shiga makka in je in rama abinda an kai ma sayyidina Uthman sai ce masahabbai wa zai zo yayi mubaya'a kada ya ji tsoro ba mun zo yaki bane ba mu zo da kayan yaki ba amma abinda aka yi ma sayyidina Uthman in gaskiya an yi mai ne to za mu je mu rama wannan abin wa zai zo ya bi ni ba zai ji tsoro ba sai sahabbai kowa sai ya zo ya dora annunsa shi ake ce ma bai'atul ridwan shine qur'ani ke cewa innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una allah yadullahi fawqa aydihim a cikin suratul fatih kenan allah sai mana magana yake cewa duk wanda yayi ma mubaya'a to ya tabbatar ba kai ma mubaya'a ba Allah yayi ma mubaya'a saboda Allah ya girmama manzan Allah da aka yi haka ana nan annabi na zamne a cikin zamne sai a cikin sahabbai manzan Allah daya yazo ya koro ma annabi cewa ya rasulullah sayyidina Uthman ba an kashe shi bane amma sun rika shi sun bar shi a kasan Makka ne amma kamar labarin da ke nan su ma ba suna neman su yake ka bane amma kamar suna neman ayi suluhu sakaninka da su ne sai mutanen Makka sai suka cire wani sahabi ana kiran shi Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi wannan Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi shine sarkin kasan Ta'if suka ce ya kai Urwa za mu cire ka mu aike ka wurin Muhammadu ka je ka bashi labari cewa ba yaki muka zo yi ba amma ba mu son kuma mu yake daya a cikin mutane sa amma abinda muke son ka fadi mai cewa mu zaman lafiya muke nema in dai ya zo da zaman lafiya ne to mu ma za mu zo da zaman lafiya in kuma yaki ya zo da shi wallahi mu ma ashiriye muke mu ma za mu yake shi Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi sai yace babu mas'ala sai ya tattaka har yazo inda manzan Allah yake yana zuwa a gaban manzan Allah sai ya ga ga annabi zamne ga sahabban manzan Allah sun kewaye manzan Allah suna ladabi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga da yana sai bisa kan annabi yana rike da takobi ana kiran shi Al-Mughira bin Shu'ba wannan Al-Mughira bin Shu'ba shi wanda Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi da aka aiko shi dan uwansa ne yasa shine wanda ke guide manzan Allah a wuri yasa inda yazo al'adar Larabawa idan kai basara ke ne sai aka aiko ka wurin wani babban mutum in ka zo ka bashi bushara ka bashi labarin da aka ce ka zo ka fadi mai to in ka zo kusa da shi zaka iya kama gemun shi kadan haka
sannan ka fara magana. To shi wannan Urwa ibn Mas'ud Thaqafi bai san manzon Allah ya fi karfin irin wannan abin ba. Da yazo gaban Annabi sai ya doki annayinsa ya so ya kama gashin gemun Annabi kaman yadda suke yi. Sai diyan dan uwansa wanda ke guide manzon Allah yake rike da takobin sai ya doki gefen takobin sai ya buga annunsa ai baban shi kenan sai ya doke buga annunsa yana daga kai sai ya ce wane ne sai aka ce ai diyan dan uwanka ne sai ya ce kai baka soro ni baba babanka nazo a gabanku zan yi magana da Annabi har ka cire takobi ka doki ka buga da shi annuna abinda zai fito bakin yaro yace na rase da Allah idan ka kuskura annunka ya taba Muhammadu wallahi zan cire kanka kai sai ne mu ba mu wasa da shi ko kuda ma ba mu yadda ya taba shi balle wai wani ya zo ya doki annunsa ya taba shi ya duba sai yayi mamaki da yayi mamaki yayi maganar da zai yi da Annabi a wurin sai yace ya Rasulullah yaran da naga suna tare da kai ga yanda nake lura da su na gan ai wadanga ba su da karfin yaki yanda nake gan su ba su cika ba kaman yunwa ke damun su a wurin sai sayyidina Abubakar sai yayi fushi sai wani maganganu ya zage Lata da Uzza da ya zage Lata da Uzzan shi Urwatu ibn Mas'ud Thaqafi sai yace ah wa cikin ku kuma yake wannan magana saka ce sayyidina Abubakar ne shi yace oh na ma da a ce ba sayyidina Abubakar bane saboda a lokacin jahiliya sayyidina Abubakar Allah ya bashi arziki kuma yana taimakon mutane shi wannan yana cikin wa'anda sayyidina Abubakar yayi musu taimako kamin sayyidina Abubakar yayi hijira ya bar Makka ya komo Madina anan Urwatu ibn Mas'ud Thaqafi yayi magana da manzon Allah yace je ka fadi musu in dai yaki suke neman su yake ni ni ba yaki nazo ba nazo ne zo yi bautan Allah nazo zo yi umra nazo zo yi tawafi ne wannan Urwa ibn Mas'ud sai ya kama anya sai ya koma yana komawa sai je ce musu ya ku tarun Qurayshawa wallahi tallahi ina son ba ku labari in dai yaki kuke ga za ku yaki Annabi da mutanensa yaran da naga suke tare da shi wallahi yaran ba su tsoron mutuwa isa in yaki ne sai dai ku hankura ku nemi sulhu tsakanin ku da shi amma zan ba ku bushara daya wallahi inni ji'tu Kisra fi mulkihi wa ji'tu Qaisara fi mulkihi wa ji'tu An-Najashi fi mulkihi falam ara qattun malikan mu'azzaman fi qaumihi mithla Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yace wallahi kun sanni a wurin ana neman ayi magana ayi sulhu tsakanin wani gari da gari kun sanni ake aika naje Kisra naje nan naje fadan dukkan wani sarki a duniya amma wallahi naga Muhammadu irin girman da al'ummansa da almajiransa suke mai girma suke girmama shi to ban taba gan ana girmama wani sarki kaman yadda sahabban manzon Allah ke girmama shi ba abin da yasa ya fadi haka yazo ya tarar cewa sahabban Annabi suna saye kan kafan su in Annabi na zamne cikin su ba wanda ke zama in Annabi na zamne kowa na sai kan kafafuwansa ne sa'annan in Annabi yana alwalla ruwan alwallan manzon Allah yaga cewa suna yaki kan ruwan alwallan manzon Allah ne saboda neman albarkar ruwan manzon Allah kowa daya a cikin su na fata in dai Annabi yayi alwalla ya kare to ruwan Annabi ya samu ruwan ya sa bakin shi ya sha ya shafa ya gode ma Allah cewa ya samu ruwan Annabi wanda Annabi ya alwalla ya samu ruwan ya shafa ya samu wannan ruwa kuma ya sha ya shiga cikin cikinsa me shi san ya gode ma Allah da irin wannan abin wannan abin da sahabban ke yi duk sahabi a cikin su godiyan Allah yake yi Urwa yace banda wannan naga cewa hatta manzon Allah in zai tufa miyo
sahabban annabi ba su yadda yawun manzan Allah ya tabakasa duk daya a cikin su kowa na fatan a ce yawun annabi ya shiga a cikin annunsa in yawun ya shiga annunsa kuma abinda yake yi ne sai kaga ya doki yawun manzan Allah ya doki ya shafa a jikinsa sai Urwa ke cewa ina so in tambaye ku duk duniya kun taba ga wani sarkin da ake mai irin wannan abin ba wani sarkin da ake mai wannan abin mutum daya wanda naga ake mai wannan abin shine Muhammadur Rasulullahi isa abinda nake so ku yi ne ku yi kokari ku nemi sulhu sakanin ku da shi sai suka ce to ba damuwa Urwa sai yace ni de bazan iya komawa a wurin sa ba sai suka ce ya Urwa alan da kaje kaje kaji tsoron shi ne yace wallahi ba na ji tsoron shi bane Allah ya yi mai wani haiba wanda ko me kake da shi tun nisa da ka hanguga manzon Allah niyyar da kake da shi a cikin zuciyanka duka sai kaga ka manta da niyyarka har ka zo gaban shi ko magana kai wasa ba za ka iya magana a gaban manzon Allah ba yace wallahi ba tsoro na ji ba amma na ga abin da yafi karfi na ni amma ni zani ku yi kokari ku aika sako aje ayi sulhu ku da Muhammadu a samu zaman lafiya wurin sai suka cire daya a cikin su ana kiran shi Suhaib ibn Amr wannan Suhaib ibn Amr sai suka ce to kai zamu aike ka ka je wurin sa a zamna ayi sulhu a dace kowa ya gane ga kan abinda kowa yake kai wurin sai shi Suhailun ya taso sai ya zo wurin annabi yace mutaninka suka aiko ni amma sun ce ana neman ayi sulhu kai da su amma sulhun da za a yi shine a yawun gangan da mu da kake fira duk mutumin da zai musulunta ya bar makka ya zo wurin kai ce zai musulunta duka muna neman ka mayar muna da me shi sa'annan banda wanda ya musulunta a hannunka kuma duk wanda kuma ke a cikin mu wanda zai bari cikin mu kuma yazo wurin ka kuma wallahi muna neman ka mayar muna da me shi amma mu a cikin mutaninka duk wanda zai bar addininka ya komo a wurin mu mu ba za mu mayar ma da me shi ba ka yarda da haka annabi ya ce babu damuwa wurin sahabbai sai suka yi hushi suka ce ah ya rasulullah wani irin sulhu kenan maza Allah ce ku kwantar da hankalin ku ai duk wanda ke a cikin mu bai ga irin alherin da Allah zai yi mai ba har zai ce zai koma a cikin su ai ya koma hasara zai cika da shi amma wanda ke cikin su in ya iya yadda har yazo gabana yazo ya karbi addinin musulunci a wuri na idan suka kiya suka ce in komar da me shi in mayar da me shi manzo Allah ce na rase da Allah me shi ba yanda zai yi mutu dole sai ya musulunta in dai ya zo wuri nan koda na komar da shi ku kwantar da hankalin ku wallahi musulmi zai zama wurin sai sahabbai hankalin su sai ya kwanta a cikin haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sayyidina Ali a ranan daga Hudaybiya sayyidina Ali shine wanda ke ma annabi rubutu a sulhul hudaybiya manzo Allah sai ya ce to na amince da wannan sharati isa ya kai Ali ka rubuta bismillahi arrahmani arrahim sai shi Suhailin sai ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bismillahi shi mun san shi amma arrahman arrahim nan mu ba mu amince da wannan abin sai dai kabar a rubuta bismikallahumma wannan bamu da mas'ala mun amince haka sai sayyidina Ali yace babu damuwa sayyidina Ali sai duki alkalami sai ya rubuta bismikallahumma sai zana hadha ma salaha bihi muhammadun rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam quraishan wannan shine sulhu wanda muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi sulhu sakani shi da Qurayshawa wurin sai Suhailin ya sake ce ma annabi ai mu ba mu yadda kai manzon Allah bane yasa zana Muhammadur Rasulullahi nan
wallahi ni bazan amince da haka nan ba sai dai a share rasulullahin nan azana muhammadu bin abdullahi wurin sai manzon Allah ya duba shi haka ya duba shi haka manzon Allah ya ce babu damuwa koda ni muhammadu bin abdullahi ne wallahi na san kun san cewa ni muhammadur rasulullahi ne manzon Allah sai ce sayyidina ali ina neman ka share muhammadur rasulullahi nan kazana muhammadu bin abdullah sayyidina ali sai ce ya rasulullahi da wani annu zan share rasulullahi ga manzon Allah ya ce ina neman ka share sayyidina ali ya ce ya rasulullahi kai hankuri annu nan gade tunda kai manzan Allah ne kai kace in zana rasulullahi saboda wannan da bai son a ce kai rasulullahi ne za share ya rasulullahi ba annuna bane sai dai annu wani ai sayyidina ali yana da gaskiya wani annu zai iya share umurni wanda manzan Allah ya ce ayi alhalin rasulullahi ne tunda Allah ma ya ce muhammadur rasulullahi a cikin alqur'ani Sayyidina Ali abinda yayi nan ladabi yayi ma manzan Allah ne yayi ladabi ne annu shi kuma gaskiya yana soro annusa a ce wata rana annusa ya za ya shafe rasulullahi Sayyidina Ali ya ce ya rasulullahi koda ina son yi annun gade ba zai yadda ya share wannan abin ba manzan Allah ya ce mai tuba ku damuwa na wurin yake sai ya nuna ma annabi ga rasulullahi na annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya shafe wannan rasulullahi nan a wurin annabi yana shafewa annabi ce mai to yanzu saki ka rubuta min muhammad bin abdullahi sai sayyidina ali sai ya zana min muhammad bin abdullahi hadha ma salaha bihi quraishan sayyidina ali sai saki zana abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mai umurni da shi ya zana yanda annabi ya za yace yayi kaga girmamawa da qima da yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su wasa da annabi irin ladabi wanda sahabbai ke yi a gurin manzon Allah zaka ga ba karamin abu bane to nan sai malamai ke cewa wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu ana nufi da quraishawa a yayin da suka hana manzon Allah shigowa kasan makka manzon Allah ya zo yayi tawafi yayi ibada yayi umra saboda zaka ga a cikin alqur'ani Allah yana cewa humul ladhina kafaru wasaddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yabluga mahillahu walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilmin liyudkhilallahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'adhabna alladhina kafaru minhum 'adaban alima fassara nabukum maluma na tafsiri suka ce zaka ya kai mu wannan aya fassara da kowane ne duk wanda ya hana masallaci ai zikirin Allah zaka ka fassara mai wannan aya duk wanda zai hana masallaci a shigo ai zikirin Allah a shigo a ambace Allah a cikin masallaci to shi ma zaka iya ka bashi wannan fassara cewa duk duniya babu wanda yafi kowa zalunci kaman wanda ya hana azamna a masallacin Allah a kira Allah ai zikirin Allah ai sallah a ciki ana ambaton Allah dare da rana kaman yanda tagen tarikan tijaniya ba su da aiki a cikin masallaci banda sallah da zikirin Allah ba su da aiki banda sallah da zikirin Allah kamar yanda gobe ranan juma'a mu yan tarikan tijaniya ne a cikin sharatin tijaniya dole ne kai hailala gobe ranan juma'a tafsiri muna tafsiri kullum to mu ma gobin zamu sauke tafsirin mu kamar yanda mun ka saba yi ko wani shekara saboda zikirin juma'a
wanda Allah ya muna maganar sa a cikin Alkur'ani ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wannan dhikrillah na farko ana nufi da sallan juma'a kina wa dharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna fa idza qudiyatis salat fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihuna aikin mu kenan ranan juma'a isa gobin Allah ya yadda zamu futa saboda mu ci gaba da zikirin Allah in Allah ya kai mu ranan asabar lafiya lau wannan rana sai mu ci gaba da ayan da ke gaban mu Allah samu dace sai Allah ki ci ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim wa inna mutani bi kasance a gare su su shiga masallatayyan Allah ba face in dai sun shiga suna nan masu tsoro ku firgitar da su ku soratar da su saboda masallaci ba wuri ne wanda arna ke shiga kai sai ba masallaci wurin bautan Allah ne masallaci ba wuri ne wanda za a zo a hana mutane ambatan Allah bane to Allah ya ce wanda ke wannan abin lahum fid dunya khiz wala kanci da lalaci da kaskanci zai tabbata a gare su a duniya in an zo kiyama ranar tashin alkiyama lahum azabun azimun Allah ya kiyaye kowa da azaban ubangiji za mu saya nan mu bar shehu mu yi muna addu'a da halshin shi mai albarka saboda mu samu albarkan zuwan sa a cikin wannan karatu mai albarka mun san Allah ya sa albarka a ciki tunda shehu ya zo muna ziyara wallahi mun san bukatun mu ya biya duniya da lahira alhamdulillahi rabbil alamin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatihil ma'ruf khatimil ma'sarat ala sirril haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق القدر وامتداده من أقول مع الله عليك أو من كرش من قدما تكين أمينشي وما يندى يقبات أكي مغانا ورنان وطاني مي سننين جرما أورين الله كما مي سننين فدلا أورين ممسلم Allah kuma ya sa rai ya kawo mu a wannan shekara kuma ya kaddara muna iya mu are lokaci daga cikin guje-guje mu zo mu zauna don mu saurari kalmomi na Allah to dama Al-Qur'ani ya ce fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min shi wanga zama da muke muna tunatar da kawo nan maganan da dama Allah ya riga ya ga shi manzo Allah ya riga ya yi bayani sahabbai sun yi bayani tabi'ai sun yi bayani maluma gaggawa inda suka biyo bayan su kullun ana ciki domin shi mutum Allah ya halice shi mai saurin mantuwa yasa yawan maimaitawa akwai masu hikima suka ce ko kariya aka maimaita aka maimaita aka maimaita ta wayi gari sai mutane na ga gaskiya to balle gaskiya kan shi to sai sa kada mu gundura kada mu kosa kada mu ga cewa a ai mun ji wancan shekara ko kuwa ai na ji malam wani a ko malam wani ya ja wannan aya ya fassara in ka zo wurin malam wani ma inda zuciyanka yana bude to sai Allah ya jefa maka sabon kuma karatu a ciki saboda Allah ya ce fiha kutubun qayyima a cikin Al-Qur'ani akwai littafi da yawa da yawa masu kima a ciki ai ba ana nufin akwai littafi kaza ilmiya mun lura ko to sai sa kada mu kosa mu zo irin yanda muka zo gama in za mu zo mu taya yan uwayen mu su ma su zo su zauna su ji magana Allah